yanzu dai ba abin da annan to shi Allah ya so yadda. Alhaji bari zan kire ka. Allah ka isan min gare ka. Malami ban sani ba. Mi haka da kana so ka gurgunta ni ka kare mi tattalin arziki. Bawan Allah. Kai, don Allah ta ci gaba da aikin ka don Allah sakare wawa sauna da bai san ciwon kai ba. Dole ka ba zaka kawo cin kushi. Ha? Na zo ma in dan duba aikin gani wallahi. To, Ni koko ni. to. To shikenan. Ni ko. A'a. To. Kai. Ku sauko. To kun Alhaji Allah ka san min gare ka. Kuma wallahi kun ci amana ta. Mallam kamaran wallahi in kamaran ka ce amana ta mallam. Ban marin ka kanan uba na hake da zaka kama kashe min bulo ku ha kashe min. To ai Alhaji kana abba ka sai bulo na kwarai ba. Ga haraba mutane wuri. Ni da littahi yan magama block industry ne sayo bulo wanda duk sakkwato ba mu iri ne haka na ce min ban so bulo kwarai ba. Ka ji irin ta Alhaji. Ai yanzu kai ya waye. To. Kuma sayan nagari mai da kuɗi gida. Kwarai ko. Jihar Sokoto, Arewa ko kuma in ce Najeriya baki ɗai. Yanzu bulon da aka yayi shine ribado block industry. Ribado block industry da Abuja ina na gazar zuwa can ina so bulo ina gina nan Sokoto dan golobo. Alhaji, ai ribado block industry ba Abuja suke ba. Tsakaninka da Allah. Wallahi jihar Sokoto suke. To ko kwanan baya da an kai gina cikin bila ai ribado block industry na an kasa. Kwarai ko. Ribado block industry shi abulon da tiwa za ta kawo wa ta daga bodi ya hwado gaba ɗaya ko kwara ba a hasa. Kai, wanda an haka bila bulon ribado block industry. Gabana ina gani an ka daga bodin tiwa an ka zubo. Kai, an maye mota tiwa da saukewa sai dai kama a zakane ga gina. Shi kenan to ribado block industry ɗaya haka ne. Sannan Alhaji, ribado block industry. Ba iya bulo sun ka tsaya ba. Na'am. Kaga suna bulon injin, suna bulon hannu, suna interlock. Sannan suna ansa kwangila na gina gida. A yi ma gidanka cikin ɗan takaitaccen lokaci zane mai kyau kuma mai inganci. Duk ba su tsaya nan ba. Ribado block industry suna sa interlock. Kai, wane wuri ribado block industry yake jihar Sokoto. Kai, ku dakatar da ginin nan. Duk sai an roshe ta an kamin bulon ribado block industry. Ku sako. Kwarai Alhaji. To su ribado block industry to suna nan cikin babban birnin jihar Sokoto. Local government din Wamako kan hanyar zuwa Gumbi in ka hito Nasarawa daidai babban iccen gawo. Magana ta ƙare.